نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا أولا مسلا جميع البركة مسلا جنب اللقاء لكي ننجي كنغرون بوتي أجهر بوتي أولا لانا تأسبر قوم قوت رمضان هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دمو ديار أليه إلى 30 ترى wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2018 a wannan majalisi wanda muke tafsirin alqur'ani mai girma da kuma muna cikin tafsirin surati maryam alaiha salam inda ba mu gushe ba cikin tafsirin aya ta 96 ayoyin karshe na wannan sura kamar yadda muka saba zamu ansa kadan daga cikin tambayoyin da muka samu kafin mu shiga karatu. Akwai wanda ya rubuto yake tambaya akan cewa shi yakan yi tafiya, idan yayi tafiya wani lokaci yana yin sallar kasar, wani lokaci kuma idan ya tsinci kansa a masallaci yana yin sallar sallah tare da limami a wannan masallaci. To shine yake tambayar hukuncin yin haka. Wannan ita ce sunna ga matafiyi, yayin da yake shi kadai yayi sallar sa kasaru, yayin da ya bi liman kuma ya cike sallah, matukar dai limamin ba matafiyi bane irinsa. Sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama shine idan ka bi liman mazaunin gida zai yi sallah mai raka'a hudu, to ka cike sallar ka. Domin wasu sukan ce mutum yayi raka'o'i biyu na farko ko dai yayi sallama tun kafin liman yayi sallama, ko kuma ya zauna ya jira liman har ya gama raka'o'insa hudu, in yayi sallama shi kuma ya sallama bayansa, ko kuma ya bari sai an zo raka'o'i biyu na karshe ya shiga ayi sallama tare da shi. To duk wanda ya saba wa sunna, sunna kamar da ya zo a nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi dan Abbas, shine mutum in ya bi mazaunin gida ya cika shi sallah, shine ce sunnatu Abul Qasim, sai ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum kuma shi kadai zai sallah, to wannan kuma sai yayi kasar. Sai wanda yake tambaya game da addu'ar bayan alwala, abinda ya tabbata addu'a bayan alwala shine abinda ya zo a cikin sahih Muslim, addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, mutumin da ya gama alwala yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Mutumin da ya gama alwala, sannan bayan ya gama alwala sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Annabi ya ce za a bude masa kofofin aljanna guda 8 ya zabi wacce yake so ya shiga. Akwai hadisin Tirmidhi da Ibn Majah wanda ya zo da Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Akwai kari a wasu ruwayoyi waj'alni min ibadika as-salihin, wanda wannan bai tabbata ba, waɗannan sune abinda ya tabbata. Akwai ruwayar da ta zo da subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, amma wannan ruwayar shahada ce abinda ya tabbata wannan du'a'u kafaratul majlis ne, bayan addu'ar alwala ba ce. Wani ya rawaito ta yanayi da ta addu'ar bayan alwala kamar yadda mai hisnul muslim ya kawo ta.
sai kuma wanda yake tambaya akan sallar waraha raka'a nawa ce tafi sallar waraha Allah ce ta nafila da ake yin ta bayan rana ta hudu ta daga ta yi haske duk sanda rana ta daga ta yi haske bayan hudu wata lokacin sallar waraha yayi har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali da tayi ta zawali to shikenan an shiga wani zango kuma nayi ne shine lokacin da ake kiran sa zawal daman daga duha sai zawal zawal din shine az-zuhr to mafi karancin raka'o'in ta raka'a biyu mafi yawancin abinda aka ruwaito annabi ya sallata na duha shine raka'a takwas kamar yadda yazo cikin hadisin ummu hani binta abi talib radiyallahu ta'ala anha صلاك أقلها ركعتان وأكثرها ثماني ركعات ففي كلان جنت ركع أبي وفي كما يوان جنت شيني ركع تقوس جي من سيأكن آيات تسعين دشدا دام تجابا بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا الله سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات للي ودن سكي إيماني كما سكي أيك نقري سيجعل لهم الرحمن ودا sannu ba da dadewa ba Allah mai rahama zai sanya musu kauna inna ma yassarnahu bi lisanika mu dai kawai mun hore maka shi alqur'ani da harshenka litubashshira bihi almuttaqin dan kai wa masu taqwa albishir da shi wa tunzira bihi qauman ludda kuma ka gurgadi mutane masu tsanani masu yawan jayayya da shi wa kam ahlakna qablahum min qarnin al'umma nawa gabanin su muka halakar hal tuhissu minhum min ahadin shin kana jin duriyar wani daga cikin su aw tasma'u lahu rikza ko kana jin wata ɗan muryar sa je mun fara tafsirin fadar Allah subhanahu wata'ala innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda inda muka yi bayanin lokacin da wannan aya ta sauka lokaci ne da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama a makka suke cikin wani matsanancin hali mawuyacin hali ana nuna musu kiyayya da gaba ana nuna musu wato tsangwama to shine Allah subhanahu wataala yayi musu albishir cewa zai sanya kaunar su a cikin zukata na wasu mutane kuma haka Allah ya cika musu wannan alkawari wannan albishir ya tabbata lokacin da mutanen Madina al-Ausu al-Khazraj al-Aus suka zo suka karbi addinin musulunci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bai'atul al-ula wal aqab al-aqabatul ula was thaniya bai'atul aqabatul ula was thaniya yayi zama da su a aqaba na farko zama na farko da zama na biyu suka yi masa cefa akan za su karbi bakuncin sa idan yayi hijira shi da sahabbansa daga Makka zuwa Madina kuma haka ya tabbata annabi ya hijira da shi da sahabbansa suka samu wato karbuwa suka samu tarbe daga mutanen al-ansar suka karbe su suka ba su gidajen su suka zauna suka ainihin kai su kasuwannin su suka taimaka musu da abin da suke da shi suka fifita su ma akan kansu kaga Allah ya tabbatar da wani albishir da yayi musu cewa sayaj'alu lahumur rahmanu wudda Allah ya sanya soyayya su a cikin zukatan wasu daban wannan ba ya takaita kan waɗannan sahabbai bane na Annabi sallallahu alaihi wasallam illa iyaka dai sune farkon waɗanda wannan aya ta kasgata akan su
amma wannan abu ne tabbatacce a kowane zamani a kowane lokaci yayin da mutum ya cika wannan sharadi da Allah subhanahu wataala ya ambata imani da aiki na kwarai mutum ya imani ya aiki na kwarai to ubangiji subhanahu wataala zai sanya soyayya shi a cikin zukatan bayin Allah ba ma a nan duniya ba ma mutane kadai ba hatta wato mala'iku kamar yadda muka karanta hadisin Abu Huraira ajiya hadisin da Imam Ahmad da Imam Muslim suka ruwaito wanda Allah subhanahu wataala yakan sanar da mala'ika Jibril cewa yana son wane haka shi ma ya so shi mala'ika Jibril ya so wannan mutum shi kuma mala'ika Jibril ya shela cikin sauran mala'iku cewa Allah yana son wane ku so shi su ma su so shi daga nan kuma Allah ya jefa soyayya shi a cikin bayan sa a bayan kasa haka nan idan Allah yana kin mutum haka zai kirawo Jibrilu ce mala'ika ga mala'ika Jibrilu cewa baya son wane yana kin sa don haka kai ma ka ki shi sai ya ki shi shi ma ya shela cikin mala'iku su ma su ki wannan mutum sannan Allah ya sanya yayyasa a cikin zukata to haka nan wannan soyayya ta mu'minai wanda suka yi ayyuka na kwarai takan dore ba kawai ainihin a rayuwar duniya ba har ma lokacin mutuwa sannan kuma a ranar gobe kiyama a lokacin da mutum ya zo mutuwa yana cikin wani hali na firgici da tsoro domin bai san yadda zai gamu da ubangijinsa ba to tun daga nan Allah subhanahu wataala in ya zama mumini ne mutumin kwarai ubangiji subhanahu wataala zai turo mala'iku waɗanda za su zo su kwantar masa da hankali su yi masa albushir su ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah mu masoyanku ne a nan duniya da kuma lahira saboda haka wannan soyayya tsakaninmu ba ta yanke ba to tun daga nan ya ga soyayya daga mala'iku haka nan aka je lahira mala'iku su ci gaba da nuna ƙaunarsu da soyayyarsu ga mu'minai wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار ملائكو za su rika shigowa cikin gidan aljanna ta kowace kofa suna yi wa in aljanna marabala lalale suna musu sallama suna musu barka da sauka wannan duk alama ce wato tabbatar da abinda Allah subhanahu wataala ne ya faɗa da cewa sayaj'alu lahumur rahmanu wudda Allah zai sanya kaunarsu a cikin bayin sa amma a sani cewa dole ne sai mutun ya fuskanci Allah da zuciyarsa ya fuskanci Allah da ayyukansa yayin da mutum ya fuskanci Allah da ayyukansa yayi imani na gaskiya yayi ayyuka na kwarai wadanda suka dace da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ikhlasi to wannan shine yake cimma irin wannan wato yake cimma irin wannan tagomashi sabanin wanda ya kasance aikin sa ba haka ba ya zama na aikin da yayi ba imani ko kuma ba aiki da kwarai to wannan ba lalle ne ya samu irin wannan tagomashi da Allah subhanahu wataala yake ambata anan ba shi yasa zamu ga Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirin sa ya hikaito mana maganganun magabata da suke fassarar wannan ayar kamar maganar Qatada Ibn Da'amah as-Sadusi rahimahullahu ta'ala da ya karanta wannan ayar innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda yake cewa eh wallah fi qulubi ahli al-iman Allah zai sanya soyayya shi yayi rantsuwa ce eh wallahi Allah zai sanya soyayya shi a cikin zukatan masu imani sai yace an gaya mana zukira lana mun samu labari anna haram ibn hayyan sahabi ne cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu ya kasance yana cewa ma aqbalu 'abdun bi qalbihi ila Allah illa aqbala Allah bi qulubi al-mu'minina ilayhi hatta yarzuqahu mawaddatuhum wa rahmatuhum shi wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa da zai fuskanci Allah da zuciyarsa face Allah subhanahu wataala ya fuskanto da zukatan mu'mine zuwa gare shi ya azurta shi da arzuta shi soyayyarsu da rahamarsu so shi kuma su tausaya masa su ji kansa amma da sharadin shi ma ya fuskanci Allah da zuciyarsa haka nan Qatada ibn Da'amah kamar da Ibn Jarir al-Tabari ya kawo yake cewa Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ma min 'abdin ya'malu khairan aw sharran
إلا كساه الله عز وجل رداء عمله ما من عبد يعمل خيرا أو شرا إلا كساه الله عز وجل رداء عمله باب ونباوة لزيئكة الخير كشري فاتي الله يا للبيشي دي ما يافن أي كنسا الله سيا للبيشي دي ما يافن أي كنسا إذن أي كن الخيري ني الله يا للبيشي دي أي كن الخيري سورا كمتاني سيما سكيكاوان زتو سيما سكيكاوان دوبا hakanan idan aikin sharri ne to Allah sai ya lullube shi da aikin sa da kuma wannan mutane za su gan shi ibn abi hatim a cikin tafsirin sa ya rawaito athar daga al-hasan al-basri rahimahullahu ta'ala da yake cewa wani mutum yayi alwashin sai ya bauta wa Allah yace la a'budanna Allah ibadatan uzkaru biha sai nayi bautar da kowa sai yayi magana ta yayi alwashin da cewa sai yayi bautar da sai an rika magana sa a cikin bautar nan saboda ka tun daga lokacin da yayi wannan alwashi yace wannan buri sai ya kasance duk sanda za a zo masalla za ka shigo masallaci shi za ka fara gani yana salla kwakwar ka sai ka riga ka zuwa sannan kowa zai fita ya bar shi masallaci da shine karshen wanda zai fita takila sai ana a fito za a rufe masallaci ya fito saboda ka shine zai riga kowa kuma da ka shigo zaka ganshi tsaye yana nafilfilu kamar mariman yazo sannan an tafi an gama sallah dan za a bashi ko yana nafila ko yana wuridi kullun haka ake ce to haka yayi tayi amma kuma babu wanda yake girmama shi akan wannan sai ya zamana yayi wata bakwai a cikin wannan yanayi amma da ya wuce ta gaban mutane sai a rika cewa ga mutumin nan mai riya عامله الله بنقيض قصده ba haka yayi nufa ba to sai Allah yayi masa mu'amala da ka kasan abin da yake so da ya wuce sai ce kai ga mutumin da mai shegen riya ka ga shi can saboda haka abin ya dame shi sai yake cewa sai dawo yana zargin kansa yana cewa la arani uzkaru illa bi shar yanzu haka zan zauna ta zagi na duk sanda aka tashi a fada a caba mun mummunan suna sai ya ce la aj'alanna amali kullahu lillahi azza wa jalla daga yanzu aiki na zan yi dan Allah ta cire maganar in yi dan mutane su ce ina yi ko a sanni da wannan saboda haka sai ya kasance wannan ita ce niyyarsa ya kyautata niyyarsa tsakaninsa da Allah kuma ya zama bai ƙara akan aikin da yake yi ba aikin da ya saba yi na ibada ya ci gaba da yin sa sai zama da duk inda ya wuce mutane sai su rika cewa rahimallahu fulan Allah ya ji kanwani Allah ya ji kanwani dan da nan Allah ya canza zukatan mutane dama ai zukatan a hannunsa suke ya muqallibal qulub na ibadallahi fi usba baina usba'ai arrahman yuqallibuha haythu sha'a wa yusarrifuha haythu sha'a zukatan bai duka a hannun Allah suke yana jujjuya su yadda ya ga dama saboda haka nan da nan Allah ya juya zukatan nasu sai suka dawo kuma suna yaba masa to shine bayan al-hasan al-basri ya gama fadar wannan sai ya karanto wannan aya innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda lalle wanda suka yi ayyuka suka yi imani kuma suka yi ayyuka na kwarai to Allah zai sanya musu kauna a zuciyarsu to kamar yadda muke fada kamar yadda aya ta fada sayaj'alu lahum ar-rahmanu Allah mai rahama shi zai sanya wannan kauna a cikin zuciyarsu shi zai sanya kaunar a cikin zuciyarsu wato mutum ba shi ne zai sanya soyayyarsa a cikin zukatan mutane ba duk yadda kai mutane su soka ba lalle ne soka ba amma in ka koma ga Allah shi Allah shi zai sanya soyayyar taka a cikin zukatan su yasa yace sayaj'alu lahu ar-rahman kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da annabi Musa wa alqaitu alayka mahabbatan minni na jefa soyayyarka da gare ni na jefa maka soyayyarka a cikin zukatan makiyanka da zama da suna son ka haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da sha'anin khadija bint khuwailid matarsa ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha yana cewa ruziqtu hubbaha an azarta ni da santa yana nufin Allah subhanahu wataala ne ya sa masa santa a cikin zuciyarsa akwai ruwaya da Ibn Jarir al-Tabari ya kawo a karkashin wannan tafsirin wannan ayar na cewa wannan ayar ta sauka game da Abdurrahman ibn Auf cikin hijira to wannan ruwaya bata inganta ba domin wannan aya makkiya ce ba madaniya ba ba bayan hijira ba aka saukar da ita
sani kamar yadda muka faɗa a farkon sura. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, mu dai kawai mun hore shi, mun sauƙaƙe shi, wato shi alqur'ani da harshenka. Anan fa fa'un ce fasiha, ana ce alfasiha ay tufsihu amma qablaha, akwai wani abu wanda ba ambace shi ba, wanda kai mai sauraro kai zaka kaddara shi, wato abinda aka ambata shi zai bayyana abinda ba ambata din ba. Ana kira ta alfa'ul fasiha, dan sai ce alfa'ul fasiha suna nufin akwai wani abu da aka goge gabaninta wanda siyaki shi yake nuna shi. To kamar Allah subhanahu wataala yana ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa isar da abinda aka saukar masa na alqur'ani, ko da kuwa kafirai ba sa so, ya isar da abinda yake cikin sa na rushe barnarsu da abinda suke bautawa ba Allah ba, kuma ya gargade su mummunar aqiba da take jiran su idan har suka mutu su bar wannan abu ba, kuma ya bushara ga mutane mu'minai waɗanda suka bi wannan abinda yazo da shi. Kada ya damu da abinda zai gani daga wajensu na tsangwama, ko maganganu da zai ji daga wajensu na batanci, kada wannan ya dame shi, kada ya damu da hasadarsu. Saboda mushrikai suka kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama law kafafta an shatmi alihatina wa aba'ina wa tasfihi ara'ina lattaba'naka, da zaka hakura ka daina zagin iyayen allolinmu, ka daina zagin iyayenmu, ka daina nuna mu wawaye ne marasa hankali, da mun bi ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zagi allolinsu ba, bai zagi iyayensu ba, abinda dai yake faɗa musu cewa abinda suke bautawa ba zai amfanar da su ba, suna bautawa gumaka ne da ba za su yi musu amfani ba, ba su cutar da su ba. To sai suke ɗauka wannan magana zagi ce, yasa suka kira ta zagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zage su ba, ba inda annabi ya zagi wani daga cikinsu, ballantana ya zagi iyayensu. Allah ce fa inna ma yassarnahu, yassarnahu adh-dhamir yana koma zuwa ga alqur'ani, bi lisanika, da harshenka ya Muhammad ya Rasulullah, shine harshen larabci wanda yake cike da fasaha, wanda yake cike da azancin magana, wanda yake cike da bayani. Al-lisan shine al-lugha, shine harshe, shine yare. Anan kuma ana nufin larabci, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin, ce ar-ruhul amin, ruhi mai aminci ko amintacce shine mala'ika Jibril, shi ya sauko da wannan alqur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna min al-munzirin, dan ka zamo cikin masu gargadi, wato annabawa, bi lisanin arabiyyin mubin, da harshen da yake na larabci wanda yake kuma mai bayyana muradinsa, yana fito da bayani karara yadda duk mai sauraro zai gane. Haka alqur'ani ya sauka da harshen da dukkan wani wanda ya samu rabo koya yake a cikin larabci to zai fisge wani abu, ba a saukar da shi ba cikin wani harshe da sai wane da wane ne kawai zai iya gane muradin Allah a cikinsa. Na'am, a iya samun fifiko wajen wato gano waɗannan wato ma'anonin da alqur'ani ya kunsa, gwargwadon yadda mutum yake da zurfi a cikin larabcin, gwargwadon yadda fahimtarsa za ta yi zurfi, don haka wani zai iya fin wani. Amma duka wani wanda yake iya magana da larabci in ana karanta alqur'ani to tabbas zai tashi haka nan bai fahimci komai ba, sai ya fahimci wani sako daga cikin sakonnin Allah, kuma manyan sakonnin da Allah yake so isar masa zai fahimce su. Saboda haka harshe ne wanda yake mubin, wato mai bayyana abinda ya kunsa na ma'anoni. Taƙila inda ba harshen larabci ba ne to ba za a samu wannan ba. Annabi Allah subhanahu wataala ya zaɓi harshen larabci, ya saukar da alqur'ani da harshen larabci saboda Ubangiji subhanahu wataala shi ya san cewa wannan harshen shi ya fi kowane harshe wadatar kalmomi, shi ya fi kowane harshe azanci da fasaha. Kuma ka koyi kowane irin harshe, kuma ka zo ka koyi larabci, sai ka ga bambancin da ke tsakaninsu ba kaɗan ba ne. Kowane harshe za ka koya a duniya, sannan ka koyi harshen larabci, to sai ka ga bambancinsu ba ɗaya ba ne, ɗanɗanansu ba ɗaya ba ne, garɗinsu ba ɗaya ba ne, isar da saƙonsu ba ɗaya ba ne. Balarabe zai yi jumla ɗaya wacce za ta iya isar da saƙo ta kusurwoyi da yawa,
wato ta nahiyoyi da yawa za ta iya sadda sako da ba za ka same shi ba. Akwai ta'birin da za ka samu, wato zubin jumlar da za ka samu a Larabci, babu wani yare da yake da ita sai shi kadai, ko yare ne wanda yake da fadin gaske, babu wani abu da za ka zo da shi da ba zai iya haɗe shi ba. Ce wasaitu kitaballahi lafzan wa ghayatan wa ma dhiqtu an ayin bihi wa idhati فكيف أضيق اليوم أن وصف عالة وتنسيق أسماء لمخترعاتي على البحر في أحشائه الدر كامن فهل سأل الغواص عن صدفاتي واقر حافظ إبراهيم شاعر النيل أنا أقول الهرش اللاربجي يا عند وسو برغرب اللارباوة اللاربجي يعني ما يعني مكو أجوادك هرش السو ورشي لاربجي واندي إيا شيشيني بلاربا ينبك إيا لاربجي وقود من جفاتركا da zaman tuwarka an haife ka a cikin Laraba ko asalin ka ba Quraishi ne, inda baka iya Larabci ba to Larabci ya tafi a Makka, wanda kuma ya iya Larabci shine ba Laraba. Shi yasa zamu ga mu'zamin waɗanda suka hidimta wa Larabci to ba Laraba bane, irin su Sibawai, irin su Zajjaj, irin su Farra, irin su waye, duk ko ne ka bi rabi, irin su Al-Akhfash, ka kowa tarihin sai ka samu cewa asalin su ba Balarabe bane. Ya Abu Ali al-Farisi kaje nisbar sa kasan cewa ba Balarabe bane. To amma da suka koyi Larabcin sai ya zama a gurin su Larabawan suke gyara harshen su. Suke koyawa Larabawan yadda za su gyara harshen su. To wanda ya koye shi shine wanda yake Balaraban na hakika. Ina tunawa muna kulliya aka koya mana nahwu da sarfu, mu za mu koya Larabawan. Mun mun gane su ba su gane ba duk da cewa harshen su ne. To Ubangiji ya zabi Qur'ani, ya sa shi Qur'anan Arabiyyan, ya sa shi Qur'ani Balarabe, wannan shi yake tabbatar maka da cewa Larabci a gurin musulmi wani abu ne da ya wuce batun yare kadai, ba kamar sauran yaruka ba. Zaka iya koyan yaren Turanci, zaka iya koyan Faransanci, Jamusanci, kowane irin yare zaka iya koyansa saboda buƙatar ka ta rayuwar duniya, kuma tafiye-tafiyenka, harkar kasuwancinka, wasu abubuwa da sai ka yi amfani da wannan yaren zaka iya koyansa don wannan buƙatar taka. Wanda ba shi da buƙatar da kake da ita bai zama dole ya koya ba, bai zama dole ya koya ba. Saboda haka sai ka ga wani babban jami'in gwamnati a Faransa ba jin Turanci, sai nasu na Faransancin, amma ba jin Turancin Ingila, abinnan Ingila ko Turancin Amerika, saboda ba ya da bukatarsa. Me zai yi? Ba bukata, nashi ya ishe shi. To abinda kake bukata shi kake koya, amma shi Larabci inda kana musulmi to kana bukatarsa. Bai yiwuwa ka ce shi ma kamar yadda ka ɗau sauran yare haka ka ɗauki shi, a'a, shi kana bukatarsa. Me yasa? Saboda sakon da Allah ya turo gaba ɗaya da ga dan Adam da wani harshe ya turo shi, shi ya zaɓa ya yi magana da ni. Da ka samu ganin shugabanka ku yi magana da shi kai tsaye ya fahimce ka, ka fahimce shi, da a rika zuwa ana ɗauko magana ana kawo maka ana gaya maka ya ce kaza ya ce kaza, wanne zai fi maka? Babu shakka a ce kana magana da shi kai tsaye. Shi yasa malamai suka ce duk wanda yake karanta Qur'ani to Allah ne yake magana da shi. Yayin da kake sallah kuma kai kake magana da Allah, kai kake munajati kuna gana da Allah, in ka karanta Qur'ani kuma Allah ne yake ba magana. To shi yasa shi harshen Larabci yake da wannan kudsiya, ya wuce maganar kawai yare. Akwai yan agaji waɗanda suke son gaba ɗaya addininsu raba alaƙar musulmi da tushen addininsu, sukan ce ai shi Larabci yare ne kawai, zaka ko baka san shi ba zaka iya sanin addini. Ai zaka iya sanin addininka da Hausarka kawai, zaka iya sanin addininka da Turancinka, zaka saboda ka ai bulugul mara akwai na Turanci, Riyadus Salihin akwai na Turanci, Alkur'ani ma akwai na Turanci, saboda ka ko baka iya Larabci ba zaka iya karanta addini. To kaga kidima ba wacce ta kai wannan, duk mutumin da yake wannan kidimamman mutum ne da bai san ma inda yake ba. Ya manta cewa yanzu yayin da zaka dauki Alkur'ani da aka tarjama maka da Hausa, wani ne tsakaninka da Ubangiji yake gaya maka Allah ya ce nan kaza yake nufi, irin dai karatun da muke. Babu yadda za a yi ka daidaita shi da wanda kai tsaye shi ma ya je tutsuwar ya gani.
ba za ka hada su ba kuma a yayin da ya tashi baka zai baka iya abin da ya dan tsakuro yanzu a tafsirin alqurani da muke yi a aya ɗaya mutum zai karanta tafsirai 10, 12, 13, 15 banda littafan hadisi banda na littafan aqida banda na kaza kaza to amma dukan an tashi abinda za ka dauko tsakuro ne za ka dauko ba zai yi ka dauko duk abinda ka karanta ba dan wani abun ma ba mahallinsa bane in ka zo kana fadar sa da yawa mutane ma ba za su gane me kake cewa ba don haka zaka dauki abinda zai isar da wani sako ne wanda yayi daidai da mutanen da kake magana da su ko majority mutanen da kake magana da su sauran kuma sai ka bari sai waɗanda suke da zurfi a cikin ilimi su kuma su koma su karanta to kaga ai ba za ka iya cewa to a shikenan kada a ji larabci ba kawai a zauna sai abinda wani ya fassara ta yi akwai kurakurai ma a cikin fassarar ta shi to sannan an raba alaƙan an raba alaƙar ka da alqur'ani haka ne an raba alaƙar ka da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam duk wagagen littafan da aka rubuta a karni na biyu da karni na uku har zuwa karni na biyar har zuwa abin nan na hadisi an rubuta su ne da larabci ba wani wanda aka rubuta da wani yare in ba da larabci ba in ka ga wani an yi shi da wani yare to na larabcin ne aka ɗauko aka kofa aka kusanto da shi kawai ga wasu mutane don dai ka a zauna ba a san komai ba amma duk gaba ɗaya wannan da larabci yake to sai a ce abin larabcin kaga gaba ɗaya an katse maka alaƙar ka da duk wannan an katse maka alaƙar ka da alqur'ani an katse maka alaƙar ka da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam an katse ka alaƙar ka da wagagen littattafai da malamai suka rubuta mazhabobin da ake magana akan su musamman mashhuran mazhabobin nan guda hudu mazhabar hanafiya malikiya shafi'iya hanbaliya gaba ɗaya littafan su da aka rubuta duk larabci aka rubuta su da waɗanda larabawan suka rubuta da waɗanda ba larabawan suka rubuta ba kuma za mu ga cewa dukkan wata al'umma da ta shiga musulunci wacce ba larabawan ba larabcin take koya ba zama take ta zauna da yaranta ba shikenan haka shikenan za ta abin nan za mu ga duk inda aka shigar da musulunci ba shi yanzu nake muku magana cewa manya-manyan waɗanda suka yi wa lugar larabci hidima ai ba laraba ba ne inda a ce yaren ba shi da amfani suke me zai sa su wahalar da kansu haka to za ka ga cewa ana kokarin a isar musu da a koyar musu da wannan yaren saboda shi ne zai ba su damar samun sanin ilimin wannan addinin wato daga tsotsuwarsa ta asali haka koda wasu sun zo da niyyar su birkita musu su ba za su iya ba saboda suna da sila suna da alaka da alqur'ani suna da alaka da su da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a ce yau tun sanda musulunci ya shigo kasar Hausa a ce an karbi wannan da'awar a ce shikenan ba wani wanda zai ƙara koyon larabci dan yare ne kawai wannan majalisar na tafsiri da karantarwa da ina za a same su to za a same su ba tunda ba sai da muka je muka karanta larabci mu sanda aka zo ana tafsiri to wannan shine yake nuna maka cewa ita waccan da'awar manufarta shine rusa musulunci manufarta shine a rusa musulunci saboda in aka yanke alaka ku daga asalin addinin naku to shikenan komai ana iya shigo muku da shi saboda ba ku da yadda za ku kuleko asalin ku ga yake to shi yasa zaka ga hatta a karantarwa irin wannan mukan yi sha'awa sautari a ja larabcin sannan a fasara zamana kana dai jin larabcin sauraka in ma malamin wani kokari ya kauce suka ce to ai baka fassara kaza ba to amma da ba larabcin to ba za san me abin nan ba za san me akwai me babu ba to amma da larabcin yana nan yanzu in rikici ake yi za a dauko littafin larabci za a dauko ba na turanci za a dauko ba in rikici ya karke akan wata matsala ba da zai je dauko littafin turanci ya ce su zai kafa hujja ga inda Allah ya ce kaza ga inda manzo Allah ya ce kaza sai da koma a ɗauko tafsirai ko a ɗauko littafan hadisi ko a ɗauko littafan shuru ko fiqh ko wasu abubuwa su za a buɗe a karanta a nan ne za a samu waraka ko a nan za a gane cewa eh wani abin da ka zo da shi yana da tushi wani kuma kai abin da ka zo da shi maulanka ne a nan ne kawai za a gane amma a ce ba mu da alaƙa duk da waɗannan littafan shikenan kowa sai ya shigo da nashi batun ya faɗi abin da ya san ransa kuma kamar yadda na gaya muku majalisin da ya wuce cewa ko sallah za ka yi dole sai ka yi larabci daga iqamar ka da kabarbarin ka da tahiyar ka duk da larabci za ka yi haka kaga ashe larabci yana da muhimmancin da ya wuce yare kadai
yare ne wanda yana da tsarki shi yasa Allah yake jaddada cewa alqur'ani da wannan harshen ya saukar da shi yace kuma ya saukake shi ne da harshen ka ce litu bashira bihi almuttaqin dan kai wa masu tsoron Allah albishir da shi wanda suke da takawa kai musu albishir da gidan aljanna yayin da suka tsaya akan abin da ka zo da shi na gaskiya wa tunzira bihi qauban ludda ka kuma gargadi mutanen da suke masu yawan jayayya da shi wanda suke da wato tsatsauran ra'ayi akan barnar su wanda suke cikin kafircin su suka kafu suka yi karfi cikin kafircin su kai musu gargadi ka tsayar musu da hujja ka bayyana musu hanyar kwarai ya halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina saboda wanda zai halaka ya halaka da hujja wanda zai rayu ya rayu da hujja anan Allah subhanahu wataala ya sifanta kafirai da cewa qauman ludda mutane ne masu tsananin jayayya wato dan a nuna maka munin wato abinan dabi'ar su dabi'a ce ta jayayya ba wai dabi'a ce ta masu tsayawa su kasa kunne dan su ji su gane su bi ba a'a sai dai su sai sauraro dan su yi jayayya kuma ba magana ce ta a tsayar musu da hujja su gane cewa hujja ce wanda su bi ta ba a'a suna jiran ka gama su kuma su zo da nasu abinda ake nufi da alladat alladat shine adamul i'tiraf bil haqq ta san gaskiya amma ka kiyarda irin abinda ake cewa kifadi duk sanda aka ce maka kifadi to suka ce ana ka gane gaskiya amma kai ba za ka yadda ka saranda ka bi kauya ba Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha tace cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna abghadha ar-rijali ila Allah al-aladdu al-khasib tuman da Allah wato yana daga cikin mutanen da Allah ya fi ki ko mutumin da Allah ya fi ki shine mutumin da yake mai yawan jayayya mai yawan husuma ayyukan aka yin fa'ida kalmar alad wato mai yawan husuma ba shi da gaskiya amma ya dage a fada ba zai yi shiru ba ba zai kuma sulusuna ba wannan mutun ne da Allah baya san shi yana cikin wanda Allah ya fi ki Allah ce min annasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام da ko cikin mutane wanda magana sa za ta baka sha'awa in yana yi wa yashhadu Allah ala ma har rantsuwa yake da Allah akan abin da yake cikin zuciyar shi dan Allah yake shi mai gaskiya ne shi yayi imani wa huwa ألد الخصام alhalin mai yawan jayayya ne da husuma saboda haka annan Allah subhanahu wataala yana hannunka mai sanda ne da kafirai mushrikai na Qurayshawa yana nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba wai basu gane gaskiyar sa bane a sun gane gaskiyar sa tsabar taurin kai ne da tsaurin kai da turjiya ya hana su bi shi anna alamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukathibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun Allah ce tabbas mun san abin da bakanta maka rai abin da suke faɗa yana bakanta maka rai Allah ce to amma ka sani la yukathibunaka ba ƙaryata ka suke yi ba ma'ana ba sa jin kai makaryaci ne har zuci ko sun ce da bakin su kai makaryaci to amma ba har zuci ba walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun suna dai jayayya ne da ayoyin Allah sauraka ubangiji subhanahu wataala ya ce to ya saukar da alqur'ani dan ayo masu takawa kaga anan aka sanya masu takawa suna fuskantar alqaumul ludd masu mutane masu jayayya dan yana muka cewa yana daga baya daga cikin dabi'ar masu takawa kafewa da jayayya ba dabi'a su bace shi yasa sai Allah ya ce su za a yi musu albishir su kuma waɗannan masu kafewa akan ƙarya suki yadda su saranda su saduda to su kuma ka gargade su ka nuna musu munin abin da suke cewa bai dace ba sannan Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin wato al'umma nawa muka halakar gabanin su Allah yana cewa mun halakar da al'umma da yawa gabanin su waɗanda suka kafirce wa Allah suka ƙaryata manzannin Allah irin mutanen annabi Nuhu alaihi salam mutanen annabi Hud Adawa
mutanen annabi Salih Thamudawa Fir'auna da mutanansa da sauransu wadanda suka yi jayayya suka yi taurin kai suka ƙaryata manzannin Allah Allah ya halaka su wannan tsoratarwa ce ga mushrikai masu jayayya da kai suna rigima akan abin da kake gaya musu suna jayayya suna taurin kai dasu manta cewa akwai wanda suka yi taurin kai irin su kuma Allah ya ga bayan su ya gama da su to sai labarin su to su ma idan suka ce haka za su ci gaba za su dore to abin da ya shafi samu wadancin su zai same su kuma shikenan daga lokacin ta su ta kare hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza al'ummomin da Allah ya halakar a yau shin kana jin duriyar wanda daga cikin su akwai wanda zai ce ya hadu da wani daga cikin adawa ko ya hadu da wani basamude babu su hal tara lahum min baqiya kana ga wani saura daga cikin su babu su nabi nuhu alaihi salam cewa Allah cewa waja'alna dhurriyatahu humul baqin dhurriyatu kawai suka yi saura haka Allah ya halakar da al'ummomi da dama haka ba ku ne farau ba ka ku dauka cewa abinda da kuke yi shikenan zai tafi haka idan ba ku daina ba to abinda Allah ya samu al'ummomi da suka gabace ku zai iya samu hal tuhissu minhum min ahad kada jin duriyar wani daga cikin su ku tasma'u lahu rikza ko kuma kana jin wani sautin sa rikz shine as-sautul khafi kana jin yar miryar sa ko ya take kana jin sa ma'ana lam yabqa lahum aynun wala athar asu ba alamar su ba wuce ce ba shi ba alamar sa ba haka su ma ba su ba alamar su sai labaran su kawai su suka yi saura labarin su ne yayi saura dan ya zama izina ga masu daukan izina ya zama wa'azi ga masu daukan wa'azi a karanta abinda Allah ya yi musu a karanta abinda suka yi a karanta abinda Allah ya yi musu dan mutane da suke daukan wa'azi su dauki wa'azi daga wannan su guji fushin Allah subhanahu wata'ala wannan shine karshen wannan sura sai kuma suratu Taha بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا خلق الأرض والسماوات العلى نعم wannan sura sunanta suratu Taha in kirawo ta da suratu Taha da sunayen harufa biyu da suke farkonta wadanda ake rubuta su da surar su amma ake ambatan su da sunayen su kana za a rubuta ta din ne da ha din amma aka tashi fada to za a faɗe su da sunansu ba ha rubuce ba da za ka ga hamadda ba saboda surar su ce surar haka take amma wajen faɗarta za a faɗe su da sunayensu a cikin littafin al-itqan fi ulumul qur'an na Suyuti ya nakalto magana daga Sakhawi wanda ya ce a cikin littafinsa jamalul qurra cewa ana kiranta da suna suratul kalim al-kalim shine annabi Musa alayhi salam ila saboda a cikin ta an yi dogon tarihin annabi Musa alayhi salam wanda shine kusan ya cinye mafi yawan ayoyin surar aka kira ta wasu kuma sun ce an kirawo ta abin nan suratu Musa to amma dai abin da yake mashhuri shine ana kira ta suratu Taha da waɗannan harufa guda biyu na farkonta kuma sura ce makkiya dukkaninta makkiya ce an saukar da ita tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa madina wannan shine maganar jumhur har ma zaka ga wasu daga cikin masu tafsiri malaman tafsiri a littafansu ba su faɗi wani ra'ayi ba sai wannan cewa sura ce makkiya kamar ibnu atiya a cikin al-muharrar wajiz bai faɗi wani ra'ayi ba sai wannan a cikin itqan na Suyuti yana cewa akwai waɗanda suka yi togaciyar aya ta 130
daga cikin wannan sura inda Allah ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafi an-nahari la'allaka tarda. Wasu ce wannan ayar madaniya ce, to amma dai wannan kauli ne wanda ba shi da dalili, kasancewar an yi ma'ana suna ganin cewa kamar an yi ishara zuwa ga lokutan sallah, sallah kuma ba a farlanta ta ba sai a Madina, sai to tunda ba a farlanta sallah ba, wato afwan sallah an farlanta sallah a bayan Isra'in Annabi sallallahu alaihi wasallama, to suna ganin cewa wannan umarni da Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na kiyaye waɗannan lokuta yana nuna cewa daga baya ne, ba lokacin da aka farlanta masa sallar bane. Sai kuma wata aya da shi ma itqan ya kawo cewa an yi togaciya akan ta, ita ce wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya, cewa wannan ita ma madaniya ce. Masu wannan magana su kuma sun yi hujja ne da wani hadisi wanda yana cikin musnadul bazzar da musnad abi ya'la hadisin abu rafi, wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wani bako ya sauka gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya aiki abu rafi zuwa ga wani mutum bai yahudi yace je ya ranto masa gari, wato abinda za a bama wannan, za a hada ma wannan bako abinci gurin wani bai yahudi, cewa ya bashi gari rance zuwa watan rajab, farkon watan rajab, hilali rajab, wato farkon kama wasa. To shine sai wai da yaje sai mahudin yace shi ba zai bayar ba sai an kajin gina, sai Abu Rafi ya dawo ya ga yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan mutum ya ce sai da jingina. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa amma wallahi inni la aminun fis sama aminun fil ard, yace ni amintacce ne wanda aka amince wa ne a sama, aka amince min a ƙasa, wana ya za a yi shi ba zai amince min ba. Saboda haka ti Abu Rafi yake cewa bai fita daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da wannan ayat ta sauka, wala tamuddanna ilayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. To wannan hadisi yana da rauni, bai inganta ba, domin abin da yasa suka kira ayar madaniya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da Yahudawa ne a Madina ba a Makka ba. Amma hadisi ne dha'ifi, akwai Musa ibn Ubaydah ar-Rabazi a cikin isnadin hadisi ne mai rauni. Saka wannan aya, wannan sura gaba ɗayan ta makkiya ce, ita ce sura ta 45 a jerin saukar surorin Alkur'ani, ita ce ta 45, ta sauka bayan suratu Maryam kamar da yake a cikin mushafi, yadda jerin ta yake a cikin mushafi haka take a tartibin nuzul ba, ta sauka bayan suratu Maryam kafin suratul Waqi'a. Wasu suna cewa surar ta sauka abin nan kafin musulintar Umar ibn al-Khattab, kafin musulintar Umar ibn al-Khattab. Kissar musulintar Umar ibn al-Khattab ta zo a cikinta, sayyidina Umar ya karanta wannan, an bashi wannan sura ya karanta, ke yasa aka ce ta sauka tun kafin musulintarsa. Kissar musulintar sayyidina Umar ta zo a cikin masajir da dama na hadisi, amma a dunkule abinda ta kunsa shine wata rana sayyidina Umar yana kafirinsa kafin ya musulunta, ya fita yana dauke da takobi a fusaci, wata ruwaya ta ce shi ya fito a karan kansa, wata ruwaya kuma ta ce Qurayshani suka turo shi cewa ya je ya yi maganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama da shi. To yana abin nan yana fitowa sai ya hadu da wani sahabi, wani mutum ana kiran shi Lu'aym ibn an-Nahab, sai hadu da shi sai yake cewa da shi ina zaka, sai ce ga inda zai je, sai ce shi ka manta cewa sirikinka da yar uwarka, yar uwarsa Fatima da sirikinsa Sa'id ibn Zaid, duk yan uwa ne suna dangantaka ta jini da shi da ita Fatima din matar tashi da kuma shi mijin Sa'id ibn Zaid ibn Nufayl. Sai yake ce masa baka san cewa waɗannan da sirikinka da ƴar uwarka duk sun musulunta ba, sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ka je ka fara da su kafin ka abin nan. To shine yaje ya kwankwasa musu gida, da suka ji shine Al-Khabbab ibn al-Arat yana tare da su yana karantar da su Al-Qur'ani. To bayan a riƙa kashe waya kafin a shigo,
ka rika kashe waya kafin a shigo, in ka kashe ta duk ba za a samu wannan ba. Bayan ya je ya kwankwasa suka ga cewa shi ne, sai shi Khabbab bin Arat ya je ya ɓoye, sai shigo ya ce me suke yi, suka ƙi nuna mu gaya masa abin da suke yi. Ya matsa daga baya dai suka faɗa masa abin da ya faru, a nan har ma ya daki shi Sa'id ibn Zaid. To shi ne ya ce su ba da abin da suke karanta a hannunsu da rike hannunsu. Shi ne ita Fatima ɗin ta ce ba zan ba ka ba, saboda kai kafiri ne, najasa ne, saboda sai ka je ka yi wanka sannan ka zo in ba ka. Ka yi wanka ka yi alwala, shi ne je wanka ya yi alwala, ya zo aka ba shi ya karɓa ya karanta, yana karanta sai karanta wannan Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa har zuwa wasu ayoyi a ciki. To daga nan sai ya ce ma ahsana hadhal kalamu akramahu, kai wannan magana tana da daɗi, magana ce babba, saboda kai ya tafi ya je musulunta. Wannan a takeice kissar ta zo ta hanyoyi daban-daban, wa dukkan wata wani isnadi da kissar ta zo da shi yana da rauni. Akwai shi a cikin musnad, akwai ta a cikin musnad Bazzar da mustadrak na abinan da mustadrak na al-hakim, amma a cikin sanadinta akwai Ishaq ibn Ibrahim al-Hunayni wanda malamai sun raunana shi kwarai da gaske, saboda haka wannan isnadin da cikin mustadrak isnadi ne wanda yake mai rauni sosai. Shi yasa Zahabi yake cewa wahin munqati, hadisi ne mai rauni kuma isnadin sa ba cikakke bane. Kuma shi Al-Bazzar ma da ya ruwaito shi ya ce shi wannan isnadin shine mafi ma kyan asanid da aka ruwaito ita ruwayar da shi, haka yace ahsanu ma ruwaya bihi al-qissa. To amma ba magana tashi ba haka take ba, akwai isnadin da yafi wannan lafiya. Akwai a cikin tarihu Dimash ibn Asakir shi ma ya ruwaito wannan kissar, shi ma isnadin sa yana da rauni, isnadin sa shehin sa a cikin ruwayar mai rauni ne, yana sunan shi Abubakar ibn Abdul Baqi, shine shehin sa a cikin ruwayar, wanda shi kansa Ibn Asakir ya tuhume shi da cewa baya da addini sosai, saboda kaga ya soki adalarsa. To haka nan akwai a cikin tabaqat na Ibn Sa'd da Sunan Ad-Darqutni da Mustadrak na Hakim da Baihaqi a cikin Dalail An-Nubuwa da Ibn Asakir a cikin Tarikh Dimashq, su ma sun ruwaito wannan ruwayar ta hanyar Ishaq ibn Yusuf al-Azraq daga wani da ake kira Al-Qasim ibn Uthman al-Basri. To shi ma wannan isnadin mai rauni ne, an Anas shi ma yana da rauni saboda Al-Qasim ibn Uthman munkar al-hadith, isnadi ne mai rauni sosai, dhaifun jiddan. Shi sai Zahabi shi ma a cikin sirarsa ya kawo wannan ruwayar ta wannan hanyar, yake cewa da ita ruwaya ce wanda take mara kyau, yake cewa haddatha anhu Ishaq al-Azraq بمتن محفوظ وبقصة عمر إسلام عمر وهي منكرة جدا. شتنا لروني سوسي تونا غنير أبو نعيم يافتد إتأشكين دلائل النبوة لكم للتافس حلية الأولياء تهنير إسحاق ابن عبد الله أن أبان ابن صالح أن مجاهد أن ابن عباس شوان إسناد من رونيني سوسي سبود إسحاق ابن عبد الله شين إسحاق ابن عبد الله ابن أبي فروة wanda shi kuma malamai sun ce matruk ne. Shi yasa Zahabi shi ma a cikin littafin sa sira ya raunana wannan isnadin. Akwai Abdurrazzaq ya fitar da ita mursalan an az-Zuhri mursalan, wato daga Zuhri shi kuma ya ambaci kissar. Dukkan isnadin da yake ruwaya mursalin Zuhri ne yana da rauni sosai, marasilin Zuhri karrih, basu da karfi. Yahya ibn Sa'id al-Qattan yana sifanta marasilin Zuhri da cewa sharrul marasil, saboda imam ne in kaga har ya boye sanadi to akwai wani abu da ya hango, ba zai boye haka nan ba. Akwai ruwaya da ta zo a cikin Maghazi ibn A'is kamar yadda Ibn Sayyid an-Nas a cikin sirarsa ya kawo ta ta hanyar Al-Walid ibn Muslim, Ibn Bashkawal ta hanyar littafin sa Ghawamid al-Asma' al-Mubhama, ta hanyar Ali ibn al-Husayn al-Dirhami, dukkaninsu ta hanyar Umar ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah ibn Umar al-Abihi ya faɗi wannan kissar. Wannan isnadi ne sahihi amma mursal ne, kuma wannan shine mafi ƙarfin isnadin da aka rubuto kissar Islam Umar da shi. Kuma in har za a izina da wani isnadi to wannan ne, saboda shi Umar ibn Muhammad yana daga cikin Ali Umar, wato kamar wani labari ne wanda ya shafi kakanninsa, mutakila iya haddacewa. To amma a cikin matanin ruwayar za ka akwai ittiram mai yawa, saboda haka in za a isti inasi da wata ruwaya ita ce wannan ruwaya ta ƙarshe, ba kamar yadda Bazzar
ya ambaci cewa riwayar Ishaq ibn Ibrahim al-Hunaini ita ce ta karshe ba. Adadin ayoyin wannan sura a gurin lissafin mutanen Makka da Madina, adadin ayoyinta 134, a gurin mutanen Sham adadin ayoyinta 140, a gurin mutanen Basra adadin ayoyinta 132, a gurin mutanen Kufa adadin ayoyinta 135. Wannan shine abin da ya shafi ayoyin wannan sura, sai kuma abin da ita wannan sura ta kunsa. Wannan sura ta kunshi abubuwa masu mahimmancin gaske, kwarai da gaske, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa suratu Maryam wannan suratu ibadillahi wa rusulihi ce, ita kuma wannan sura suratu kutubillahi ce, wacce sura ce da ta yi magana manzannin Allah da bayansa. Suratu Maryam da muka gama ita kuma wannan sura ce da ta yi magana littafin Allah da ya saukarwa annabawansa. Za mu ji bayanansu insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.